Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Zan muku cikakken bidiyo akan yadda za ku samu kuɗin masu Telegram wallet, wanda akwai yiwuwar ku samu abin da ya kama daga $20 zuwa $50. Abin da za ka yi na farko, za ka ɗauko link da na ajiye a tare da wannan bidiyon, ko kuma ka danna ya kawo ka Telegram, musamman wanda suke kan Telegram, ko kuma kai copy in ka zo cikin chat naka Telegram, za ka danna wannan four dot da ke right upper quadrant. In ka danna a nan akwai save messages, shi za ka danna nan in ka danna right upper quadrant, to ga nan save messages. Kana dannawa sai kai pasting wannan link da zan ajiye a tare da wannan bidiyon, gashi nan sai ka danna shi. Automatic in ka danna zai redirecting naka zuwa cikin wallet naka. Abin da nake so da kai shine, kafin nan ka yi participating, kun ga nan ɗin yadda nuna ka cika information naka, dole sai ka ƙarasa cike sauran information naka kafin ya baka dama ka yi continue. Sannan kamar yadda za ku gani, za ku yi holding coin ɗin ne in gram, wato ton coin kenan, wanda akwai converting nasa zuwa gram a rana irin ta yau. In ka hitin continue a nan ɗin, zai baka dama kai filling informations naka. Abin da nake so da kai shine, kar ka yadda kai filling the same information da kai amfani da su a Telegram wallet naka da kake da shi, saboda in son samu ne ka yi amfani da fresh Telegram account wanda ba a taɓa yin komai da shi ba. A nan ɗin set up a passcode, sai kuma za ka yi trade na $50 ka yi holding nata na kwana 7, sannan su baka wannan kuɗaɗen. Nan kun ga crypto wallet card, ka yi adding information, first name da last name, sai kuma passcode wato security. In ka ga dama za ka iya sa duk abin da ranka yake so. Bari na yi amfani na sa 1 2 3 4, wannan zan yi ne for tutorial purpose. Sai ka danna use anywhere in case, za ka iya amfani da kowane 4 digit code. Amma in kana da Telegram wallet a baya wanda ka taɓa buɗewa, kar ka yi amfani da the same passcode nasu da kuma wani information, saboda za su iya detecting naka ba su da mutunci. A nan ɗin gun email address, za ka sa email address, za su tura maka OTP ta cikin email, sai ka ɗauko ka saka. Bayan ka saka OTP sun ci maka wannan, za ka yi enable na fingerprint, kuma za ka iya bari in sa mai filata saboda kar bidiyon ya mana tsayi da yawa. In ka sa enable, kawai za su baka dama ne kai verify na fingerprint naka. Kun gani? A nan ɗin za ka ga arewa invited you, that's me. Sai ka hitin continue a nan ɗin. Kana hitin continue, automatic za ka danna check details, automatic shi kenan. In account naka ya yi fast review, kun gani ya nuna mun deposit funds, sun ce trade crypto to unlock a bonus up to $50. Ba wai abin da suke nufi guarantee $50 za su baka ba, a'a, abin da suka baka zai iya kaiwa har $50, amma ba garanti ne sai ya zama $50 ba. Wannan ga abubuwan da suke bukata guda hudun nan, su ne step na procedure da zaka samu wannan kudaden nasu. Abu na farko shine suna so ka yi depositing $50. Abin da za ka yi shine, za ka yi depositing na $52, $52, za ka yi depositing crypto USDT undersold daga cikin Mexi. In ka yi trading, to shi kenan ka cika step na biyu bayan ka yi funding kenan. Sai nan na uku kuma, za ka yi holding wannan $50 ɗin 50 something, tunda charges bai fi $1.2 ba, za su ba maka $50.8. Za ka riƙe shi na tsawon kwana 7. In ka tsaya daga nan, to shi kenan. Kun ga wannan box ɗin, to automatic a nan gun zai appearing, zai ba ku dama ku fasa shi. In kuka fasa shi, aƙalla dai minimum abin da ake samu a irin wannan shine $20 zuwa sama, wato wanda yake daidai da naira 30,000 kenan a kuɗin Najeriya. Daga nan, to ya ake a yi funding? In za ka yi funding, bari in dawo daga cikin wallet ɗin, ina muku daga interface ɗin, saboda wasu an riga da an bar su a baya. Kun gani a nan bayan ka seta all wallet is set nan, to in ka ga nan wallet nan ba, kun ga nan wallet, to wannan za ku get a bonus up to $50 bayan ka gama setting ɗin kenan. In baka gama setting ba, ba za su baka wannan ba, sannan ko da ka yi kafin kai wannan setup ɗin, you will not get your reward. In ka danna get a bonus up to $50, shine zai dawo da kai gun da ne muku bayani a baya. Ga yadda ake deposit, za ka danna deposit funds to your wallet. In ka danna akwai P2P market, to sai ka danna crypto from another exchange will be stable coins ko something like that, duk inda ka danna. Kana dannawa, abin da za ka yi shine, kun ga akwai dollars wato USDT ko USDC, akwai gram da kuma sauran coin. Abin da za ka yi deposit ne na dollars wato USDT, saboda shine yake da lower charges. A nan instead of USDC, sai ka zaɓi USDT wanda yake saman nan. A nan blockchain da za ka yi amfani da shi, ka yi amfani da Solana, saboda bayan ton kuma yanzu haka
yau dinnan aka gama swapping nashi, to don haka ba ruwanka da shi. To wannan shine address na Solana, za ka yi copy nashi, za ka je ka yi deposit na USDT under Solana daga cikin Mexi ko Binance ko kuma Bybit. Charges nasu bai fi 0.1 zuwa 0.2 dollar ba, shine highest charges da za su yi. To bayan ka yi deposit, automatic funds naka zai reflecting a dashboard naka. Ni na riga da na yi main account nawa, wannan ina nuna muku ne for tutorial purpose, saboda kusan yadda abin yake tun daga farko har zuwa ƙarshe. So abin da za ka yi a nan kun ga, za ka ga balance naka. Abin da suke bukata in the next step shine in ka je gun edit bonus, bayan sun ci ma trade, to sai ka danna nan exchange bayan kuɗin ka ya dropping anan. In ka danna exchange da ke kan nan ɗin, za ka yi exchange. kun ga anan ɗin automatic za su baka gram. In ma ba su baka ba, za ka danna kan shi, za ka ga list of coins wanda suke available for trading, to sai ka zaɓi gram. Shi za ka ajiye saboda automatic shine coin da suke alfahari da su. To anan ɗin bayan ka yi deposit, misali za ka samu like 51.8 dollar. Wannan shine abin da zai zo wallet naka. Sannan kuma in return za ka samu 28.77 gram. Wannan shine abin da zai tsaya a cikin wallet naka. To wannan charges da za su yi gaba ɗaya bai fi 0.8 dollar ba. kun ga at least zai remaining ya kai 51 dollar. So total charges da za a yi maka abin bai fi 50 dollar ba. So daga nan shine wannan balance naka in gram ɗinnan shine za ka yi holding nasa a balance naka for 7 days. To kana da wannan gun get a bonus of 50 dollar. Kana dawowa za ka ga wannan ya nuna ma fari kamar yadda yake, nan ma ya nuna ma fari, nan ma ya fara reading. Nan ɗinnan za ku ga ya fara ma reading daga kwana 1 har zuwa kwana 7. Yana gama reading a nan ne zai ba ku wannan box ɗin, ku fasa shi. Kuna fasa shi automatic shikenan za ku samu reward naku. In kun tashi withdrawing, za ku iya withdrawing via any currency. In ku tashi kun ga nan ga withdrawal button, in ku tashi za ku iya exchanging nasa back to USDT. in ku tashi a nan gun exchange kamar yadda kuka yi da farko, sai ku danna exchange. To a nan ɗin instead of gram USDT gram, sai ka danna wannan arrow ɗin da ya cross multiply, sai ka danna shi, sai ka sa gram ɗinka da kake da shi, wato yawansa 28.77. za ku ga ya baku at least 51 dollar. kun ga 50.69 dollar misali akalla. kun ga dai charges na gidan 1.5 dollar ne, sannan za ka samu 20 dollar zuwa 50 dollar kuma abin da ya fi haka. a nan ka danna review order shi kiran you are good to go, za ka yi claiming naka. Daga nan kuma bayan ya dawo USDT, sai ka hitin withdraw. za ka yi withdraw, sai ka zaɓi nan external wallet or exchange, wato sai ka danna. to in suka baka shi kenan, za ka danna, za ka zaɓi under Solana blockchain ko kuma Ton blockchain, ka tura shi zuwa Bybit ko Spender, kai convert na abinka back to naira, wato bayan 7 days, haɗa kuma da bonus ɗin da ka samu. Allah ya dafa mana, Allah ya bamu nasara.